Zan bayyana yadda hackers suke samun sababbin hanyoyi domin yin kutse a cikin wayoyinku. Mutanen da suke aikata laifukan intanet kullum suna ƙirƙirar sababbin hanyoyi ne domin satar bayanai. Da zarar sun samu damar shiga wayarka, za su iya satar password ɗinka da bayanan bankinka har da hotuna ma. Da dai sauransu, za su iya ganin saƙonnin message da kiran waya, kai har ma da bibiyar inda kake a kowane lokaci. Suna iya saka wa'yansu virus wanda ake kira da spyware ko ransomware su hana ka amfani da wayarka har sai ka biya su kafin su buɗe. Za su iya amfani da social network profile ɗinka, misali kamar Facebook ko WhatsApp, wajen aikata zamba ko kwaikwayonka wato impersonation domin su cutar da wasu. Yanzu za mu je ga yadda masu kutse ke samun damar shiga wayar Android. Na farko, hari ta hanyar zamba wato phishing, inda suke turo saƙonni ko email na bogi don su samu damar satan bayananka. Na biyu, suna saka application da ke ɗauke da cuta wato virus kamar spyware ko banking trojan daga wajen Google Play Store. Na uku, suna amfani da Wi-Fi mara tsaro don su samu damar kutse a cikin wayarka ta hanyar harin man in the middle. Shawara: domin kare kanka, ka guji danna duk wani link ko email da baka yarda da shi ba, kuma kada ka yi downloading ɗin application daga website mara tabbas. A ƙarshe, ga yadda za ka gane link mai cutarwa wato virus. Zan ajiye link ɗin a comment section domin gujewa faɗawa tarkonsu, sannan zan kawo bayanin yadda za ka gane link mai virus a bidiyon mu na gaba.